alƙur'an lamarin nan duk sai a hankali. Yau kwana na bi ko assalamu alaikum. Malam Ila boy. Abokina lafiya naga sau Muhammad kake. Barka yau garin sai a hankali. Ba gane sai a hankali ba. Ko sisi ban da shi tun da safe da na tashi. Kana sa jar hula a jihar Kaduna kana fama da yunwa? Kai ni ba tun da na fara sa jar hula a garin Kaduna ina gaya ma ni rabon da rasa ko sisi a juna ni ya na manta. Kai dan Allah. Wallahi kuma ka san duk sanadiyan waye ne? Ha ba. A sanadiyan Yusuf Darma. Ka san shi kawo jar hula jihar Kaduna. Kadda ka ce mu wannan adalin mutuma. Shi Allahu akbar. Gaskiya ne ai ina jin labarin shi a gari yayi. Mahaukaci ne ni kai ina gaya ma tun da na fara sa jar hula kakana ta yanke saka rabon da rasa na rabiyar a juna ni na manta. Gaskiya na ji irin taimakon da yake lungu da sako a Kano da Kaduna. Ai wannan mutumin da kake gani ai mutumin kirki ne. Kai halake nan. A gaskiya ina jin labarin. Kai ba fa iya jihar Kano fa yake taimako ba. Ina gaya ma har cikin jihar Kaduna nan ma ba inda ba zaga ba. Tabbas ko ina jin wannan magana. Mutumin nan? Da ranar Juma'an duniya a jihar Kano sai sun bi lungu da sako. Lungu da sako da kewaye din da aka dan yi rasuwa ko mutuwa ya sun je sun yi gaisuwa. Aiki shine dama ai wannan aiki shine. Kuma gashi na gefen daman abba gida ne ina gaya ma. Kai dan Allah. Na rantse ma da Allah. Allahu akbar kace kakan mu ta yake saka. Banda amana na kasa ai da yanzu mutumin nan shine gwamnan Kaduna. Gwamnan Kano. Amma na rashin mutunci. Amma insha Allah 2023 ne ina gaya ma. In Allah yadda Allah. Haba. Ai wallahi ko wajen malam na gangare sai mun ji ya sa shi adda. Alƙura abinda za a ke to dan Allah ne wata alfarma nake so idan Allah ya sa muka haɗu da mutumin nan. Ka roƙan mu ni ko kyamara an samu wanda zan bunƙasa harka ta dan Allah. Kyamara? Mana. Ta wannan bawan Allah. Idan ya ma wata alheri. Haba. Mutumin nan abai baka kuɗi bai iya baka tirela ɗaya. Kai dan Allah. Na rantse da Allah. Kai kan bara uba. Ni ba sanadiyan wannan mutumin. Alhaji Yusuf Darma. Traveling agency. To kai ni fara banda in hau mota na manta. Sanadiyan wannan mutumin. Ka gani na in tafiyan naira 50 zan yi. Jirgi nake hawa. Kai dan Allah. A gaskiya ne. Da na ji ina sha'awar zuwa Kano ko tiket don sa an so mu kawai zan yi Kano. Ina. Dan Allah yanzu wata hanzari ba gudu ba. Ina jin ka. A ina zan ga wannan bawan Allah Yusuf Darma. Ai ina da Allah. Ina da basbawo Kano. Ka san na gefen abba gida ne. Allah sarki tabbas ba bakin ciki babu hasada za su haɗa mu da bawan Allah nan mu ja kaya. Haka ne wannan magana. Haka ne. Ka san yanzu abin da za mu yi? A'a. Yanzu abin da za a yi wajen musbahu Kano za mu garzaya. Tabbas ko haka za a yi. A san mutumin nan shi ma dan akidan kwankwasiya ne. Garanti kenan. Kuma kaga Yusuf Darma? Yanda yake taimako haka zaka ga ya buga banoni ya je ya sa a kofar gidan kwankwaso ba ruwan shi da kuɗin shi ma yake kaga ya sai faro waye yana taimako. Yanzu abin da za a yi kan me murfi. A gaskiya mu gangara. Mu garzaya. Tabbas ba.